kai ba wani kure-mure wallahi. Ƙarya ne ba wani mai gida. Ka dallata shi ka dafa a gefe. Ka gwama kawai na ci uwar boss. Ka juya kawai ka gwama dan bura uban nan. Madugun su ƙaraso mu ma mu zo. To kowa ya gwama dan bura uban nan da mu juya idan ba gwara mu faɗi ba. Shege nake ba wani madugu. Ya ƙaraso madugun tukunna. Idan na faɗi shine sakon da mai gidan zai ji shine amsa a gare shi sai ya fito su gwama amma wallahi ni ma kai ƙarya ne dan bura uba kai a dolla for you ne Madugu. Ni ne uban zuga Madugu. Kai karka yi wasa Madugu. Tuwar da bane ba wasa. Ni ne mai jan zuga. Kai ku gaya musu madugun ya iso. Mai gurin ya iso. Ni ne madugu. Kai ana wargi sago da karta san karba wani janyi. Ni namijin maza gumbar dutse. Sau nawa ina gargaɗin ka kada ka ƙara shiga yanki na ka kama mata da yaɗa da nuna a gasar lissafi. Madugu. Lissafi ne kwacewa. Lissafi bai kwace ba kai ya kwace wa in dai bai kwace ma bai kace su sake ni mu buɗa ne da kai dantsi da dantsi. Ni ne uban zuga Madugu. Kai karka yi wasa Madugu. Tuwar da bane ba wasa. Ni ne mai jan zuga. Kai ku gaya musu madugun ya iso.